lokacin kai yan kai ake magana, yan kai ake magana. Sarki mai daraja, ka riga kai nisa. Sarki indara, shugaban matasa, shugaban aiji, duk kai ne sarki indara. Gidan hoton ka za mu je nan za a yi mana hoto. Yan naga samari kowa nan yake zuwa, irin da ai shi ma nan yake zuwa. Isma'il mai shanawa nan yake zuwa, nan na gano Musa yana zuwa. Halifa joka shi ma nan yake zuwa. Musa Isma'il ne ma nan zane je. Kin indara, kin indara, kin indara. Babu zancen karya, ka riga kai nisa. Da ikon rabu sai ka zarta ka, tunda shi ne baka ka zamto mai farin jini. Daga inda kake ka jama'a kowa sai daga hannu. Sarki indara, sarki mai daraja, sarki mai matasa. Mutum na mutane kun san ai baya isa kowa. Lissafi ne gare ka dan baka gaggawa. Umar dan gata ko in ce kin indara. Musa isi dorai dole ne na kawo gaisuwa. Matasa ne ayari, mu je can mu yi hoto a gidan hoton indara mai daraja. Na matasa ne shi don ba shi da danja. Mai waka na faɗi zance ciki da hujja. A wajen taro kira indara, a wajen biki kira indara, a wajen balte kira indara. Nan ne ka buga sai ka je gidan hoton a cikin fulazar bataya. Musa ya tsore amana.